Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An tanke ni ba adal ina murna da victoire da muka samu tsakaninmu da agadez. San fursa ina murna. Sannan kuma ba wai na yi murna ba ne saboda a'a su ba su ma nawa ne idan ma su ma sun kaci zan yi murna. Idan mun kaci kuma za mu yi murna don duk da shi kasa an ce kai no gaskiya adar ba mu agadez da wasa ba ana ganin shekarar bana sai kokowa ta wata shekara ta je ba mu manta ba agadez ba ta manta ba kwata-kwata saboda wannan abu da an kai mu agadez ba da sangara gaskiya abin lamari dai sai hamdala to Allah ya ba mai rabo sa'a shi dai za mu iya cewa amma har yanzu akwai kokowa na ganin daga wani bangare kuma talabiri ita ma dai na ganin koko difata je ya mai ta mana banna amma safa grab dama an ce makashin maza da kashi ne haka lamarin yake sannan za mu ƙara sanar da ku da cewa ku yi sharing ku yi partage saboda bidiyon na su zanta ya nesa zan zo muku da labarin zuwan kapitan Ibrahim Traore a ƙasar Bamako ƙasar Mali a babban birnin Bamako kenan sannan kuma za ni nuna muku ɗaya daga cikin aikon da suke nan suna yi sautu dai har zuwan su a la television da l'état du Sahel IS kenan